Ina mamakin matan da sai a dinga mazan su dinga tambayan su kin ji daɗin ko baki ji daɗi ba, shiru. Ya kike so in yi miki, shiru. To wai mazan nan kuna tunanin Allah musu ke gare su ko kuma me da za su san ko ma menene akan ku? Ba zai taɓa yiwuwa ba in baki faɗa ma namiji ba zai taɓa sanin me kike so ba. Na farko matan da irin akwai matan da ta mun magana take cewa ita tana so ta dinga gamsar da mijinta, tana kokari ta ga cewa tana gamsar da shi, amma shi bai taba gamsar da ita ba. Sai na ce mata to shikenan yanzu abin da zaki ki dinga faɗa mishi cewa ga abubuwan da kike so, ga lokacin da kike so a yi da sauri, ga lokacin da kike so a yi a hankali, ga inda kike so a sha miki, ga inda ba kike so a sha miki, ga lokacin da kike so a bata, irin cikin dabara da siyasa ai ita faƙi namiji ba abin da yake so kaman jima'i. And then wurin wannan abun duk wani jijji da kan da namiji da waye sauke shi yake, ko me kike so yana miki a wannan lokacin, sai dai in baya son ki ko kuma baya jin shauƙin wannan harkan da kuke yi da shi. Amma idan namiji yana son ki komai zai iya miki a wannan lokacin, kowane irin style, kowane irin naughty abubuwa zai iya miki, zai iya biye ki a yi shi, sai dai baki faɗa mishi ba kina jin daɗi da sauransu. And then sai ta ce wai kunya take ji ba ta iya faɗa ba. To in kunya kike ji ba ki faɗa ba to me kike so in ce miki to? Wani sai su ce wai a kashe wuta. Ta yaya zaki kashe wuta? Ai ki bashi ya ga abin da yake ci, abin da yake tabawa, abin da yake sha, ki bashi ya kalla. Saboda wani zubin tabawan nan da ake yi, wani irin sawa da ake cikin gurin nan sai ana kallon shi, idan yana kallon inda abin shi yake shiga yake fita, ƙara tada mishi sha'awa yake, ƙara sa shi yake ƙarfi, ƙara daɗewan abin yake yi. Amma kuma idan baya kallon inda abin yake shiga to daɗin me zai ji, ba zai taɓa jin daɗin shi ba. Ke ma in kina kallon inda abin yake shiga, kuna kallon idan juna, ba a san ana kashe wuta. Wuta ba kuma a sa shi dawo ba, a yi zama da cewa ana kallon abin da ke, wani namijin ma yana kallon suranki a lokacin da yake wannan abin, daɗi yake ji da sauransu. To amma me yasa za ku ce sai an kai wuta fa sai an kashe wutan nan duk tukunna ta iya cire kayan ta wai sai wata kuma wai da kaya a jikinta wai sai dai zanin a dan bude kawai a shiga a wannan. Dan nake ni an wuce wannan lokacin, ashe har yanzu akwai masu irin wannan mentality din. Wata ba ta iya kwanciya tsirara a jikin. Akwai wani sinadarin oxytocin da testosterone din yana yawa a jikin namiji a yayin da in fatan ki da fatan shi suna yawan haduwa da juna. Ke kuma sinadarin oxytocin din yana karuwa a jikin ki, yana hana ki tsufa, yana gyara miki fata da sauransu. To a yayin da ba ku samu wannan bond din ba ku haɗewa da jikin ku, to how do you expect ki samu wannan abu? So yau kuma nisa za ta dinga yi ai. So ya kamata mata learn how to talk. Faɗa mishi, ki gaya mishi, ba wai sai ya dinga ce miki wani fako wata irin an gaman nan ma ki nuna mishi irin kai mai gida yau na ji daɗin wannan harkan, kayi kokari wuri kaza, kai kaga yanda ka taba mu wuri kaza na, a'a kaga yanda ka sha mu wuri kaza na ji daɗi. To ko shi ya tambaye ta ba ta faɗawa. To sai kuke so ya gamsar da ku to ki faɗa ba ki faɗa ba, ki bari a ci da wuta a haske, ba za ki bari a kunna wuta ba. To dan Allah dan Annabi taya me zai miki to? Wata wai ba za su yi wanka tare, wai kunya take ji su ga har amma bayi su yi wanka tare su ta cire kaya, ita wai ya ganta tsiraran nan kunya take ji. To taya ba za dinga kwace muku mazajen ku ba kuna irin wannan abu, taya ba za dinga kwace mazajen ku ba, ai dole a kwace muku mazajen ku. Dole kuna kwance ku yi bejeje, ku yi kwanciyan bare. Wata fa mijin fa shi zai yi komai tun daga farkon wasannin hatta gama harkar duka shi kadai zai yi wannan abu, tana kwance ka bumburi ba abin da ta iya mishi. To ta zai gamsar da ke a haka kina irin wannan abun? Babu yanda za ya gamsar da ke. Bulantana ki mishi wata wai style kala wai ba ta iya mishi ba saboda tana jin tsoro kai ya ce mata yar iska ce ko kuma ta koyi iskanci ko kuma ba ta da kunya. Wata fa ko irin wannan dan surutan nan da ake yi a lokacin da ake yi irin ina jin daɗi, wayo taɓa mun guri kaza, baby kaza, baby kana da kyau, kana da daɗi, kana da ka iya kaza, ka irin wannan maganganun banza, maganganun iskancin da ba ta nan, ba iskanci bane, ba ma ba tsa bane ba, amma a bar shi a yanayi yanda za ku gane Hausa. Kina wani dan ibace kina wani abubuwa, wallahi wata ba ta iya shi, shuru zaki ji kaman ana koyan karatu, shuru zaka ji. To amfanuwan ma da ake so a samu ba za a same shi. Wasu fa kawai jima'i sun dauke shi kawai in zo in yi miki jima'i ki yi ciki ki aihu shikenan, ba wani jin daɗi, ba wani a'a, ba saboda haka kawai bane ba akai wannan halitta. An halicci gurin nan ne saboda a ji daɗin shi,
a ba da lokaci a yi barin abubuwa na jin daɗi da kwanciyar hankali, to ta yaya za a yi shi? Shine ku samu lokaci in a very good place cikin kwanciyar hankali, ba wai kai ana yi kamar ana yaƙi, ana tunanin gobe ba mu da kayan abinci ji ba. A'a, kwantar da hankali ake, a bar duk wani damuwa. Kai ma cire wani damuwa yi, wai kai ya ce miki kina son jima'i sosai, ko kuma kina jin daɗi, wata wai abun kunya ne, ko kuma wai ita irin jan ajin nan, kar a ce irin ta ji daɗin abin, ko kuma tana jin daɗin abin shin nan, ko kuma ya iya mata, wai shi sa ba ta dinga faɗa mishi ba, wai kai kan shi yayi ƙato. To kan shi yayi ƙaton mana, mana to menene a ciki? Menene rashin burgewa shine wai ke ba za ki iya faɗa mijinki cewa kina jin daɗin shi ba a lokacin da kuke da kuma bayan an gama. Ta yaya ba za ki sa insecurity zai dinga shiga cikin zai dinga jin kaman baya iya miki, kaman ba kya jin daɗin shi, kaman me haka ki ta sa mishi tunani. Amma lokacin ake gaya ma namiji kewa kina jin daɗin shi, with confidence zai dinga zuwa yana miki wani bajintan, ke ma kina mishi wani bajintan. Akwai wasu iface wani irin style zaki dinga mishi, wani irin kwalalisa, wani irin maganganu zaki mishi na shagwaba. Wata matar wallahi bata iya shagwaba ba. Akwai wani kuka da ake idan ana yin wannan abu mai shiga cikin kwakwalwa, mai rasa zukata da tunzura mutum. Wai mata me kuke yi ne haka? What is wrong with you guys? Sai an zo kuma ana koya muku sai ku ce ana so a ɓace muku maza, ko kuma ana so su da ko kuma what is wrong with you guys? Gaskiya mata, you guys need to do better. Gaskiya you guys need to do better.